Jama'a salamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. A yana son amfani da wannan dama domin wato aika sakona ga jama'a ko kuma more especially abin da ya shafe mu ne mu yan fim. Yana da kyau a ce duk lokacin da abu ya taso irin wannan ko wani laifi ko ya karya doka, to yana da kyau a bi ta maslaha ta yadda doka ta tanadar, ba sai an ci zarafin mutum ba. Irin wannan abubuwa ne yasa gwamnatin baya muka yi mata gore, saboda abubuwan da ake nuna mana mu yan fim, ana zuwa ana kama mu ba tare da dalili ba, ana mana abubuwa iri-iri wanda kuma a wancan lokaci ni da kai muke tashi mu tafi gari-gari domin mu kwato yan fim din na haƙƙinsu. Kai kake zuwa ka tashe ni da asuba karfe 5, haka muka tafi Kaduna muka je a wancan gwamnatin wanda yake ES a wancan lokacin yana yaƙan mu, haka muka je muna ta kokari mu ga cewa mun kwato kanmu yanci. A lokacin da muka gama portfolio ka gama zamanin Kwankwaso, ni dinnan ina ɗaya daga cikin wanda na ɗauki takarda na rubuta na wa Kwankwaso cewa lalle in dai ana so mu a taimake mu yan fim a baka sansu. A wannan lokacin Allah bai yi ba, ya ɗauki board member ya baka. So bai kamata a ce kuma kai da ni da kai muke wannan yaƙi ba, kuma a ce yau kai ka zo ka hau kujera kuma kana da simtin abin da wancan yake. To tsakani da Allah wannan ba daidai bane. Ya kamata mu gane cewa mu yan fim yan uwan juna ne. Yan siyasa ko da mun shigo muna musu siyasa muna taimaka musu wajen campaign, to bai kamata kuma mu manta da asalin mu ba. Ni dan siyasa duk inda yake, ko a matsayin president yake ko gwamna yake, bai isa ya haɗa ni da dan wasa dan uwana ba, kuma shine dan uwana. Kuma ni a wajena daraja ta dan wasa dan uwana ya fi nashi. Saboda haka yana da kyau mu dinga gane irin wannan. Amma wannan ba daidai bane, an yi ba daidai ba. Bai kamata kawai dan mutum baya siyasa shi kenan a dauke shi a kulle shi. To magana ta ra'ayi, kullewa ba za ta canja komai ba, kashewa ma baya canja komai. Mutane nawa ne za a zo a ce su kalmar shahada kuma su ce sai dai a kashe su. Su saboda haka aƙida ne. Ba zan taɓa manta ba wannan wasan da aka gama na mata din nan na World Cup, aka zo aka saka ita ɗaya daga cikin captain ɗinsu za a kai su wajen shugaban ƙasarsu na America, ta ce ba ta son sa, ba ta son ganin sa, kuma haka aka kyale ta bata je ba, kuma ba abin da aka yi mata saboda ra'ayi ne. Bai kamata muna amfani da wannan damar ba. Sansos ta Lagos ban taɓa je an ce ta kama wani ɗan wasa ba wai saboda yayi wani abu ko dan baya kaunar gwamnati ko dan wani abu. Yaya mu da muke nan arewa, mu da muke da musulunci, ya zama to musulmi dan uwan musulmi ne, mu ne zamu dinga irin wannan? Da an yi wannan sai a ce dan wani baya tare da wani sai a je a kama sai a wulakanta shi. Wannan ba daidai bane. Wannan ba daidai bane. Ya kamata a canza, ya kamata mu san cewa mu ƴan uwan junanmu ne, kuma ni babu wani wanda zai zo ga mana. Saboda haka cap industry ba na da wanda nake ganin sa a maki. In ma kai kana ganin kamar ne makiyin kare, wannan kai ka sani. Saboda haka ya kamata mu tashi tsaye. Duk irin wannan abubuwa a kama wani ya fito yana murna, wannan ba daidai bane. Kuma in kana murna akan wani, kai ma zai zo wajen ka ne. So ba na fito bane wai dan ko ina da wani backup ko dan ina da wani abin nan, a'a, na fito ne kawai saboda gaskiya ce ya kamata a faɗa. Ba na da wani dogaro in ban da Allah. Ba na tunanin wani zai zo ya tsaya min ko wani abu, ko da ni ma ta zo kaina. Kawai na san abu ɗaya ne kawai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ne zai kare ni ba wani abu. Amma gaskiya ta kama a faɗa, ba magana bane na shiru, kuma mu ba za mu shiru ba da irin wannan. Nagode. Assalamu alaikum.